Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa cikin wannan channel namu ta Nasir Online Hausa TV. So idan kai sabon zuwa ne muna roƙon ka da ka daure ka danna mana subscribe ta ƙararrawa ka mana like a wannan bidiyo. So a yau bidiyon da zan nuna mana wani website ne wanda ake kira da JLJ.CC. So wannan website din dai na cryptocurrency ne, wato trading website. So kaman ala misali kana da yan $3,000 ko $5,000, so kana so kuma kai crypto da su ko kuma kana so ka juya su karu kuma baka san da kai ba, so ka biyo ma cikin wannan bidiyon domin mu nuna ma da ka samu kuɗin ka su karu. So daga farko dai za ku kalla link na ajiye muku a ƙasan description, so sai ku ɗauka ku je ku samu ku yi register da shi. So bayan ka danna link wato wanda ya kawo ka, so a saman nan za ka kalla invitation code ne, so wannan za ka bar shi ne ba tare da ka taba shi ba. So a nan gun kuma da ka gani za ka sa number wayar ka ne kamar haka, sai ka sa number wayar ka sannan kamar haka. So bayan ka sa number wayar sai ka zo na inda aka rubuta +62 din nan, so kasancewa kai ba su za ka sa ba, to sai ka zo nan inda aka rubuta Nigeria, sai ka sa Nigeria saboda number wayan ka na Nigeria ne. So sai ka danna nan mobile verification codes, so sai ka danna. Bayan ka danna za su turo ma wani code ne a layin ka da ka sa, to sai ka sa code din da suka rubuta ma nan kamar haka. So nan kuma sai ka sa sunan email ɗinka ne dai kuma ya ne email ɗin naka, so sai ka samu ka sa, sai ka sa email ɗin naka kamar haka. So bayan ka sa email ɗinka sai ka rubuta passport, sai ka ƙara confirming ɗin passport ɗinka ne a nan kamar haka. So bayan ka sa passport ɗinka sai ka danna sign up now. Ka danna sign up now da shigar da kai ne, so mu kasancewa muna da account ɗin mu, ba sai mun ƙara a sabon register ba. Kamar yadda kuke gane mun yi login cikin account din mu kenan. So kai da ka register fiskan da zai fara nuno ma kenan, zai kawo ma wannan tallan, sai ka danna cancel akai. So bayan ka danna cancel akan wannan tallan, sai ka zo nan da aka rubuta asset din nan. So bayan ka danna wannan fiskan zai fara nuno ma, saboda shine farkon register ka, zai nuna ma balance ɗinka 00. So in kana so ka sa kuɗi ne a cikin shi wannan website na crypto din, so in kana so ka yi deposit ne ta banki kake da kuɗin ka kake son turawa, sai ka danna nan ƙarshen da aka rubuta currency din nan. So bayan ka danna zai kawo ka fiska ne inda aka rubuta buy USDT, ga inda aka rubuta nan fund channel din nan, sai ka danna. So sai ka zo ka zaɓa wannan wifi din nan saboda ya fi sauƙi wajen deposit. So bayan ka danna sai ka sa amount, a misali kana so ka sa ko $3,200 ne minimum deposit a ciki shine $4. So in muka sa 3,100 zai ba mu, kunga a nan ƙasan da aka rubuta USDT zai ba mu 4.0789 USDT. So sai ka danna buy USDT a nan. So kamar yadda kake gani bayan ka danna buy USDT zai kawo ka fiska kamar haka, sai ka danna nan OK. So ga inda aka rubuta account, sai kai copy din account din, wannan shine account din da aka baka kenan, sai kai copy. To sai ka je duk wata wallet ɗinka inda account ɗinka na banki inda kake son ka sa kuɗin. So bayan ka shiga wallet ɗinka inda kake so ka sa kuɗi kamar haka, so sai ka danna to bank. Bayan ka danna to bank sai ka sa bankin, sai ka paste a wannan account number din da suka baka. Sun ba mu open ne dama, ga nan ya ba mu sunan shi, so sai mu duba mu gani, ga sun ce mana receipt, so ga nan sunan da mu, kun ga sunan haka dai ya ba mu. So kamar yadda kake gani sai ka danna alaman turawa. So akwai inda ake rubuta narration, ga nan inda suka sa ma narration, ka tabbatar kai copy din wannan narration din. So sai ka zo ka, in kasancewa nan note nake da shi, sai in danna akan note ina. So sai bayan na danna akan note ina sai in zo isa amount, ga amount su rubuta ma amount 3,100 zaka tura.
to bayan na zo na sa amount 3,100 so sai in tura. Bayan na zo na tura zan sa sunana ne anan, so kasancewa sunana da na tura gashi nan, in sunana ne wanda na tura, so gashi nan wannan shine suna wanda ya tura, sender name kenan. So ka tabbatar ka sa wannan suna, sai ka danna nan kan submit din nan da aka danna zai ce submit successful. So in dai ka tabbatar ka tura wannan kuɗin ya tafi, so sai ka zo ka jira kuɗin ka zai zo nan ba tare da wani ɓata lokaci ba. So kamar yadda kuke gani kuɗin ka zaka zo ka same su anan da ka tabbatar ka tura wannan kuɗin ya tafi successful ba tare da wani matsala ba. So bayan ka yi deposit a cikin wannan website ɗin da kuke gani, idan kana so ka yi trading ka samu kuɗi, zaka zo nan inda aka rubuta transaction ɗin nan, bayan wannan $4 ɗin naka sun zo nan, so zaka zo inda aka rubuta transaction ɗin nan ne. So kamar yadda kuke gani bayan ka zo nan transaction ɗin nan, za ku kalla nan an rubuta Bitcoin ne, an rubuta Bitcoin 5 minutes, nan kuma ga sakanni suna tafiya nan inda aka rubuta 2 minutes 18 seconds yanzu ya dawo 17. So in ka duba nan ta bangaren nan gashi nan an rubuta big, an rubuta double, an rubuta big double. So kamar yadda kuke gani a ƙasa ga nan big ga small, so mu kasancewa za mu yi aiki da wannan big, small da single da double. So kamar yadda kuke gani da wannan time ɗin ya ƙare, yanzu haka saura minti 1 ne da second 55. So a yanzu haka za mu iya dubawa mu gani. So idan kana so ka daga gano signal cewa yanzu haka in time ɗin nan ya ƙare, wanne ne zai zo, wanne ne wato zai winning kenan, wanne ne zai winning, big ɗin ne zai winning ko small ne zai winning. So ga nan ta ɓangaren nan da aka rubuta chat, to wannan da kuke gani wani group nasu ne wanda ake ba da signal, wato wanda ake ba da signal. So bayan ka zo nan gashi nan Bitcoin 5 minutes, so sai ka zo nan da kake gani, kaga wannan ta ce a sa double, gashi nan double, an ce a sa double, $1 zaka sa a double, ga nan time yana tafiya, ita ta sa double $1 ne. So kamar yadda kuke gani ta sa double $1 ne, to yanzu ana sa tsammani double ne zai nasara, wannan ta sa $10 kenan. So mu ma sai mu zo mu dawo baya kenan, sai mu zo wajen transaction din nan, sai mu ce mu double muke so, ga nan double anan. So ba wai lalle ne dan ta sa $1 nan kai ka sa $1 ba, zaka iya sa 0.5, ka sa 0.5 USDT sai ka danna nan inda aka rubuta confirm. So ka sa 0.5 USDT kenan, muka san cewa ba mu da kuɗi ne. So zaka jira kenan ka kalla, ga nan in kun ga an rubuta big, an rubuta double, an rubuta big double. So yanzu gashi nan saura sakan 17 ne, ba mu jira mu ga ya ƙare mu kalla wannan double ɗin da muka sa 0.5 ɗin nan zai nasara ne ko ba zai nasara ba. So ba mu jira. So kamar yadda kuke gani saura sakan 2 ne bayan. So ba mu jira mu gani bai gama confirming ba. In ya gama confirming, yawwa, so kun kalla nan ya canja ya dawo small, nan kuma ya dawo double. Kun ga mu dama mun sa a double ne, yanzu haka mun ci riban 0.5 USDT. So in kana so ka ƙara sawa, in ka zo nan za ka kalla cewa an yi winning, to sai ka ƙara dubawa ka kalla wanne suka ce a sa, small ne ko an ce single ne. In single ne ga single ana inda aka rubuta single, ga single. In double ne ga double. So kamar yadda kuke gani, kun ga in double ne in ka sa $10 ne, to yanzu haka ka ci riban 10 USDT. So kowane $1 yana 760 ne. So kun ga mu mun sa 760 ne, mun ci riban 380 kenan a cikin wannan minti 5 ɗin. So yanzu haka ga nan sakan suna tafiya, saura 3 minutes. So yanzu za mu iya dubawa sai mu kalla wanne ya kamata mu sa.
to dan uwa wannan hanyar zaka bi domin ka yi trading ka samu kuɗi earning nan take. So kamar yadda kuke gani wannan shine hanya mafi sauki inda zaka samu kuɗi nan take su dawo zuwa account ɗinka. So in kana so kai withdraw ne zaka zo nan inda aka rubuta currency din nan again, so sai ka danna currency din nan. So nan zai kawo ka buy ne ga nan gefen da aka rubuta sell USDT, sai ka danna, sai ka zaɓi channel ɗin da kake so kai withdraw kenan. So bayan ka danna sai ka sa amount in nawa ne da kai a balance, account balance gashi nan kana so kai withdraw in 10 USDT ne, in 10 USDT din ya su baka 7,600 kenan. Sai ka danna sell, sai ka danna sell, sun ce mana insufficient balance. So bayan ka danna sell shine wannan hanyar da aka bi kenan ka yi domin kai withdraw din kuɗin ka kenan. Da ka danna sell din nan ka zo nan withdraw record, so za ka kalle shi na under view da sun tura ma zuwa cikin bank account ɗinka. So za ka ga yayi successful kamar yadda wannan suka yi kenan. Wannan da kuke gani withdraw record din mu ne da muka yi, mun cire dala 14, mun cire dala 4, mun cire dala 10, mun cire 6, ga dala 32, ga dala 36, ga dala 26, ga dala 25, ga 30 dai ga sunan dai da sauransu. Wannan da kuke gani duk withdraw din da muka yi ne withdraw record kenan. Sunan zaka shigo recharge record, wannan recharging din da kai. So kun kalla wannan recharging din da muka yi na azu 4 USDT 0.89. So kun kalla yana under view, ba mu tura ba kenan. Da mun tura zai yi successful kamar yadda wayannan suka yi, zai yi successful kamar yadda wannan suka yi. Kun ga kamar wannan 6 USDT 4 ga sunan dai ga sunan da sauran ga nan 5 ga 7 USDT ga 10 ga 10. So ga 14 ma USDT mun yi recharging kamar yadda kuke gani nan 14 USDT ne muka yi recharging, nan 12 ne, nan 10 USDT muka yi recharging. So dan uwa wannan hanya shine mafi sauki yanda zaka yi ka cire kuɗinka. So bayan kuma kana so ka yi withdraw ɗin kuɗinka ta crypto wallet ne, sai ka danna inda aka rubuta nan. So bayan ka danna ga inda aka rubuta amount, in kana so ka sa dala minimum deposit $4, sai ka danna $4 da TRC20 shine kawai ake ba da dama ka sa $4 USDT TRC20. So sai ka danna deposit ga inda aka baka wallet address, sai kai copy, sai ka je ka tura in kana so kai deposit ta USDT kenan. In kuma kana so kai withdraw ne ta USDT ba ta bank account ba wanda muka nuna azu kenan, sai ka danna nan gun withdraw. Kana so kai withdraw ta TRC20 ne, sai ka je ga Trust Wallet Binance. Kana so kai withdraw sai ka sa wallet address kamar haka, sai ka danna add wallet address. So yeah, successful. Sai ka sa password ɗin shi kenan.